sun ka ce mun kori Faransa muna mu'amala da Risi ban mu iyawa, kenan dole sai mun yi mu'amala da Risi. Ƙasar Faransa ga ta nan ita ma yanzu ta kasa sai ta nemi Risi ke. Duk da cewa yaƙi suke, suna duka komi da komi don su tsaye da Risi. Duk da cewa mun gani shugaban Faransa ya hito ya ce a duka duniya babu wanda shine eneminsu na farko kamar ƙasar Rasha. Faransa ta yi tauri. General Chani ya rihe Iranium ke Niger, yanzu daga Risikin suka koma suna karamar murya da a saida musu Iranium. Can su suka sani kuma me yake faruwa a ƙasar su suka sani, amma nan abu ne da ya shahe mu na cewa ka mutunta kanka, in ji Bahaushe ya ce, kuma ba uban da zai zo ya rena ka. Wallahi gaskiya ne, Baba Chani muna jinjina, CNSP muna jinjina, General Assimi Goita, Captain Ibrahim Traore, shugabanninmu na AS da kuka dawo mana da mutuncin kanmu, muna yi muku godiya kuma Allah ya kama muku. 'Yan ƙasa mu kama ma shugabanninmu. Independence ne, samun incin kai ne na cewa gashi nan yanzu har Trump ya fara shi ma neman ya shigo ya fara mu'amala da kasashen IS gabade insha Allah. Mu ci gaba da aiki, mu ci gaba da addu'a, mu haɗa kanmu, mu kama ma shugabanninmu. Allah ya samu da